Barka da zuwa tashar My Novels TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa domin samun dukkan littafanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Fuska ya yi kafin ya ɗauka, ba yabo ba fallasa, ya ka baki ba laifi. It tastes nice. Tom off ya yi mata ba tare da ya ce komai ba. Ganin haka yasa ta ƙara gyara zama ta fuskance sa. Baby, dama ina so in tuna maka alƙawarin da alƙawarin. Tom off ya mata ba tare da ya ce komai ba. Ganin haka yasa ta ƙara zama ta fuskance sa. Baby, dama ina ta so in tuna maka alƙawarin da ka yi min. Taɓa fuska ya yi na alamun rashin fahimta. Bi alƙawarin mu mana da kace zaka cire mun mota idan an kawo maka new order, to shine naga an kawo. Kar a zaɓe masu tsada da fasali, ka san so nake yanda nake tare da kai komai na ya zama unique, kamar yadda yara na da su kasance half course. Ko ya kace? Ɗabar fuska yayi kafin ya mika mata fork ɗin hannunsa. Zara ido ta yi waje, kar dai har ka ƙoshi. Come and take your next walk. Daga hakan ya ture ta, ya miƙe ya wuce ya bar sana. Hawayen takaici ne ya zubo mata sharar. Ahmad da ke zaune duk yana kallon su ne ya muskuta a hankali. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ki bar rayuwar mutumin nan butuli ne, ki zo mu gina rayuwa mai tsafta da za ta kai mu ga aure. Tsaki ta miƙe ta bi bayan Jilaf ɗin. Yana zaune yana yi wa wata landline akan study table ɗinsa. Ta baya ta sarkafo hannunta a wuyarta, ta saka fuskarta ta gefe suna kallon juna. Baby, I'm sorry. Tsaki ya ja miƙe ya koma kan gadonsa. Babe, you know I love you, boo. I only remind you know that you promised to give me car, but I'm sorry, I can even give you message. Ta faɗa tana ɗan mammatsa masa kafa. Janyo ta yayi jikinsa, fuska a murtuke, ya fara romansin ɗinta. Kira ne ya shigo wayarsa a bayyane, ce Abi. Da hanzari ya ɗauka yana gaishe sa. Tunda aka fara maganin bai iya cewa komai ba sai ledayar har ya gama ya katse. Janyo ta ya manna ta a jikinta, suka miƙe tare. Suka yi falon, anan suka samu Ahmad ya bar Raje na waya yana ganin sun zo. Yi mai zai kashe ya gyara zamansa. Rungume ta yi tsama a jikinsa, suka zauna tare, ita kuma ta ɗan kwanta a cinyarsa. Ahmad, mu yi lissafin yanzu. Ina jin wasu kwantena ɗina biyu zan sa a karkata min su daga Amerika zuwa Koriya. To dole in je, ko kuma in kana ga zaka je ne, to don zaka samu alkhairi sosai. Gaskiya kai yayi. A'a, ni bani son abin da sai na bar ƙasa ta. Gaskiya dage masa cikakken gidansa na ɗaya kafin ya ce really ya shikenan mu je lissafi. A bakin gate ko wata big mama ce ta shigo. Amin yar uku ta sanye cikin wani irin dakakkiyar jallabiya mai azaban kyau, tsada kuwa ba sai an tambaya ba. Cikin salo ta yi fakin motar daga wajen gate in ta fito tana nokin. A yanda ta yi ba wani mota da za a iya fita da shi gidan sai ta kau da nata. Nokin biyu a na uku sai ga Mairo ta sheko da gudu ta zo ta bude. Sun kuya ta yi tana gaishe ta kamar ta santa. A hankali ta shafo gashin kanta kafin ta ce ina ogan naki, yana ciki kuwa? Cikin sigar raɗa ta ce anti yana ciki, sai dai wallahi wannan fitinanniyar budurwar nasa na ciki. Me zane yan matansa in sun zo? Kar ki shiga anti. Murmushi ta yi kafin ta ɗauko kuɗi 1,000 guda biyu ta miƙa mata. Kin karɓa? Ta yi sai da ta yi instating. Aiko ta sha godiya da sauri ta kalmashe ta ɗaure a hannun zane da ƙudurin in babanta ya dawo za ta bashi. Da shigar ta falon ta yi sallama, ta riƙe ƙugu tana aika masa da saƙon murmushi. So you are here, yeah baby, how are you doing? Taɓa baki yayi kafin ya ce better as you can see. To ko in juya? A no, shiga ciki ga nan zuwa. Juyawa ta yi tana tafa tana marguɗa musu uku. Bala'inci Zakiya ta miƙe zaune kafin ta ƙwalla mata kira. Hey, dakata ta yi da tafiyan ba tare da ta jiyo ba. A gadarance ta ƙaraso inda take. Who the hell are you? Za ki shigo min gida? Kallon raini ta bita da shi kafin ta tuntsire da dariya ta ci gaba da tafiya. Arsha gabanta ta yi, kewace irin dabba ce. Bata ƙarasa magana ba ta ji an ɗau kumatinta kafin ta dawo hayyacinta ta kuma jin ɗau. Sannan ta saka kafa ta kore ta take ta faɗi ta ƙume goshi. Ihu ta kurma, amma duk da haka bata kyale ta ba, ta sa kafa ta tsola ta. Miƙewa Jilafiyayye yana tafa hannu yayin da Ahmad ya yi saurin zuwa ya rumface ta. To yau dai su Zakiya an gamu da daidai ita. Zo mu je baby, kyale su. Cikin shagwabbiyar niyya ta ce no baby, faɗa masa ko ni wace ce. Wannan ita ce my soulmate, first love, she is my mean of happy.
na tara 'yan mata ne saboda ba wannan ita ce kaɗai take iya ɗauke bukata ta komin tsiyanta. Ita ta koya min yaran ku, ta baro ni da ƙasata har kuka sani, so mind you. Ya ja ta yana dariya suka haye sama. Ihu ta sa hannu ta sa tana kurma kamar wacce ta rasa uwarta da ubanta. Da ƙyar ya lallashe ta kafin ya ja ta zuwa compound ya saka ta a motar shi. Duk ma'aikatan sai jin daɗi suke suna da ƙyanta da katoton ƙulu a goshi. Ribas yayi zai fita mai riko ta koro gate sai ga mota lafiyayyen Bugatti faki a wajen. Ahmad kalli irin motar da take hawa, wato shi yasa Dilep ya wulakanta ni akan ta. Sorry baby, ni ma zan baki motar ki har in fita da ke outing a ƙasashen waje irin su Dubai, manyan mata su ganki ki gansu. Rungume sa ta yi kafin ta ce really darling. Jinjina mata kai yayi kafin ya ce bari in je in sa ta zo ta kawar mana da akwalin nan. Zaro ido ta yi a ruɗe ta kame baki, kai Bugatti ne fa, aiko ya fi karfin a kira shi akwala. I see. Ya buɗe ya fita zuwa cikin gida. Master room ɗinsa ya wuce direct bai tsaya sanya ba ya kutsa kai ciki. A tsaye suke ba wanda ya cire kayan su. Kafar ta ɗaya na kan side drawer na gado ta dogare akan ɗaya, shi kuma yana fesin ɗin ta sassauta wandon sai fiddo hajiyarsa waje. Ita kuma ta cire gaba ɗayan botular rigar ta sai ta zare wandon ta ƙasa, ta ɗage kafar ta zuwa saman durowa, na haka ya shige ta yana nutsu. Rinsa ido yayi kafin yayi baya da gudu ya banko kofar, ƙarar rufe kofar ya ankarar da su. Da sauri suka hau jijjiga yana cinta har suka yi releasing a tare. Kiss ta manna masa a bayan wuya. Go and attend them, this is just a welcome. Murmushi ya yi mai da wandonsa kafin ya fito falon. Malami lafiya, ƙasata ta zo ta kawar mana da mota. Ƙasata ta zo ta kawar mana da motarta, a hanya zan fita da motarta. Tsaki ya ja ya koma ciki. A ɗaki kam tuni ta sulluɓe kayan jikinta ta yi kwanciyar ta tare da rufe ihu da bubbuɗe hannu da kafa tana jiran sa kawai. A guje ya yi sufa ya haye jikinta yana sauke numfashi. An kame ta yi tana dariya a kunne ya raɗa mata, ina son in ciki, kar ku fassare ni haka matan sunna ke matan ta, ina son in ciki. Marubuciyar ta ce kar ku fassara ni haka matan sunna ke. Your fresh vagina pen with milk is ready already. Oh je ki cire musu mota a hanya ki dawo. Oh na manta baby ina zuwa. Jalabiyar ta yayo ta saka ana ganin shatin duwawukanta da kan nonanta. Ta saka hulan wanka ta fito da ki a hannunta. Tun daga nesa Zakiya ta hango ta tuni kishi da takaici ya soke ta. Kenan ma har sun face round, ta faɗa a hankali. Kar ki damu mu ma yanzu za mu je mu yi namu. Cike daga gwanin cewa ta shigo da motar ta faka a gefen su ta fito tana jijjiga albarkatunta. Kawai da kai Zakiya ta yi ran tana suya. To makaranta an ce wai in ragewa Dilef jaraba, ya kuke ganin al'amarin, in rage ko a ƙara ko a bar shi haka? Ni dai na ce salon shi kenan, amma in dai mai goyon bayan magana ta ko na wa'incan ya yi magana sai mu sassauta in ji marubuciyar ta ce haka. A kasalanci Zakiya ta shiga ɗakin Ahmad, gani take kamar ta yaudari Dilep, ta so abokinsa, amma ya za ta yi tunda zai kai ta Dubai kuma zai bata mota, dole ta yi maleji da shi. Exotic zai je ya ɗauko mata ɗan guntun firij ɗin da ke bedroom ɗin tare da kwaf, ya zo har gabanta ya ɗirke a side drawer ya kawo jus ɗin ya tsiyaya, bai wuce half cup ɗin ba. A hankali ya haura kan gadon kafin ya jawo ta ya rungume, sannan ya tallafo ta yana ɗan saka mata a saman lips ɗinta. Sifin ta ringa yi gradually har ta ɗan sha kwata kafin ta kauda fuskar ta gefe. Sorry Zakiyatu, I know what you are feeling. I will make sure na saki farin ciki fiye da na Dilep. In ma ban da Dilep banza ne, yana da kamar ki mai nasa na kwashe-kwashen 'yan mata ko kuwa salon jaraba. Taɓa baki ta yi bata tamka masa ba. Hannunsa ya zura ta saman rigarta yana shafo bams ɗinta. Gitsa fuska ta yi kafin ta ce, to kuma mai ba sai a bar ni in huta ba? Kwafa ya yi ciki kafin ya jinjina kai. Shikenan yanda kika ce haka za a yi. Tashi mu fita outing. Zullo ta yi ta miƙe ta rungume sa. Wow baby, ka ga bambancin ka da Dilef ko? Shi ko dan fita outing din nan baya yi. Always is busy. Hokin ba office ba balle kuma a gida. Sai dai in kana so ka ga fara'arsa to a zo a yi harka. Haba ai jiki da jini kuma rai dangin goro. Lakace mata hanci yayi baki da dama wallahi. Tunda suka yi wanka suka shige bargo basu farka ba sai a ranar karfe 9 da saura. Da sauri ta mirguno da nufin ta sauka don yau ta ya maida ita
inda take kwance kafin ya tusa kansa tsakanin babs ɗinta yana shinshinan su. Baby wannan kamshin fa tafiyayyen turare ne tun daga Madina, nan kawai in sa in faranta ran kalbina. Da sauri ya tumbulo box ɗinta ɗayan kuma ya saka a baki yana tsotsa kamar yaro. Wani yumyar ta soma ji. Baby bajin na fa ya fara rawa, kar ka sa mu koma nest. Ai ka gane, ta faɗa tana kashe masa ido. Vota beta not aini a daɗi na kenan. Harshenta ta saka akan ƙirjinta ta hau latsa ta jan numfashi tana ɗan haɗe lips ɗinta tana kamo gashin ƙirjinta tana murza. Ta saka hannunta ɗaya tana murza kan nononsa ɗaya kuma yana cikin kunnensa ta ɗan caka ta fito da shi. Diriri cewa ya gaba ɗaya ya ma rasa control ɗinsa. Kankame ta ya kuma yi yana fita numfashi yana lagudan bobs ɗin san ransa. Daga wajen kofa ne suka fara jin bugu. A kasalance cikin muryar masu sha'awa kamar na mashaya ya ce, who is that idiot that want to expose my privacy? Murya na rawa kamar za ta yi kuka ta fara masa magana duk da ba ta ji me ya ce ba. Oga wasu bakin larabawa ne suka zo gidan nan da sojoji da duma-duman motoci, shine na zo in faɗa maka kar ya zo, iyayenka ne. Tar idonsa ya buɗe a guje ya hau mulmulowa yana yi kamar yana birgima har ya kai it ɗin gadon ya sauko da gudu. Ya yayi farar jallabiya a hankiftace idanu ya sagala a juye. Da sauri ya kwara kofar ya fuskanci ta faɗi yake iye mai kika ce. Wallahi cikinsa har da wani mutum mai kama da kai riƙe da sandan zinare. Firfita ya shiga idan hannunsa jeki abinki yar albarka na gode. Har zai fita ya juyo ya kalli gadon ya kanta still a kwance. Tsaki ya ja kafin ya ce da yalla malama ta shi ki buya ko wato ke ma ko a jikinki tunda ba ubanki bane zai riska ki da kwarto ba ko. A kar fa ka zage ni, harka ne ta faranta a juna rai, bani in dawo daidai in samu in kore guntun sha'awar da ya taso min. Ke ni kin cika ni da unnecessary talking sharaf. Murkuɗa bakinta ta yi kafin ta ce ba zan yi shirin ba. Da ƙarfi ya zo ya finciko ta ya jawo ta ƙir har gaban durowan bango ya ko buɗe ya hakaɗa ta ciki ya maida ya rufe ya murzaki. Ihu ta ƙwararra amma baka kodi sai ka manna kanka da cikin ƙofa. Kwakkaɓe hannunsa ya yi kamar wanda ya taɓa ƙura kafin ya wuce ya gangara ƙasa. Abban sai ya gani zaune akan kujera tirisi tagas ɗinsa na shigo mashi da kayayyaki. Da sauri ya zo da gudu ya faɗi yake halan wasu halan ya abbi, barka da zuwa babana. Cikin azama ya miƙe ya buɗe hannu fuskarsa farfara a guje faɗa jikinta ya maida ya rufe tare da riƙe su tsantsan a jiki. Ya buna habibi ya buna khalil na'am ya abbi. Sai da ya kimtsa ya sallah kafin ya umarce sa da su zo ya je su ga kamfani ɗinsa. Cikin sanyin jiki ya wuce ɗakinsa don ya kimtsa amma ransa yana wajen bebinsa da ya kulle a durowa. Karfa zafi da rashin wadataccen iska ya halaka ta ya kashe gawar da ba tasa ba. Gaskiya bari in na je sa kaya zan buɗe ta in ce in mun fita ta fito ta gudu. Aiko yana tsaka da sa kaya sai ga Abi ya biyo su har ɗaki. Abi kai da kanka zo ga bakin gado zauna. A'a maza shirya nan ma ya isa. Ya wuce gaban durowan da take ya tsaya yana wasa da handle ɗin. Tuni jikin dilab ya fara bari zufa na tsiya masa yana fuskar numfashi da ƙyar. Ops maza asabak ya habibi ba komai zafi nake ji wai sa kayan nan da nake yi kuma ban kunna AC ba wai shine. Oh to yaran zamani ba ga automatic fan ba, ni sanyin ma ya so ya yi min yawa amma yawa wai wannan motar nawa ne naga kamar ba a cikin rumfar motoci take ba, sayan bulais na baki ne inda ya so mai dama na abokina ne ya je sai kuma ya fita ana wani abokin nawa ne da ya zo ya tadda shi, but I'm pretty sure zai zo yau ya dauka. Aka yi sauri ya kimtsa suka fito sai da ya ga abin ya kai mota kafin ya kullo sai ya ce abba na yi mantuwa ina zuwa. Oh son don't keep me waiting. Dindina masa kai ya fita da hanzari. Kulle kofar shigowa ɗakin ya kafin ya je ya buɗe ta. Gaba ɗaya ta jike da zufa sharkaf cikin ta duk yayi yaushi. Yana buɗewa ta fito ta zube a wajen shararrab. Tana fidda numfashi sama cikin tasasshiyar murya da baya fita take cewa ruwa. A guje ya ɗauko gorar ruwa ya gwaba mata a baki. Ƙyanƙyam ta hausha sai da ta sha kusan rabi kafin ta fashe da kuka. Wani karfi ne ya zo mata tashi ta makure shi. Na yi nadamar sanin ka a rayuwa Jilab, duk ɗauka na
kana suna ne har na baka kaina ka ringa sarrafa ni duk yanda kake so, dan wata rana zaka aure ni. Ƙawayena sun sha faɗa min in rabu da kai, Larabawa 'yan iska ne, mayaudara. Ai kuwa haka yake, tabbas yau na gani tunda ka ji babanka ya zo ka kulle ni kan ma ya ganni bari a yi taɗin aure. Lalle namiji ƙanin ajali. To ka sani da kimata da darajata baka isa ka wulakanta ni ba. And I wanna tell you, yanda annabi ya bar gidan duniya haka na barka har abada. Kai sanin hakan ka ne, ni ba 'yar iska bace, sanadiyar ka nake aikata zina, kuma insha Allah na daina. Zan je in auri mai so na tsakani da Allah. Dullulo idan sai ya shiga yana tsauke numfashi kafin ya samu ya kwakula hannunta a wuyar sai ya far. Na ji ki rabu da ni din, sai me dama me zai kai ni in aure ki 'yar iskan ki da ke a bajin na same ki iye. To ki je can ki auri dan iska irin ki. Ni ba zan auri mata ba sai na tantance tarbiyyarta. Ya juya ya ju sai na tantance tarbiyyarta. Ya juya ya hanyar waje. To masu sauraro, a nan muka dakata sai ku saurara. Baki ya ja ya fita. In kin fito ki rufe mana kofa, ki maza ki fice min gidan banzan ka. Sosai kamfanin Jilaf yayi executing din abban nasa. Sun dade suna kewayen gurin kafin suka zarce ofis dinsa. Ya ba su shawara sosai, cikin har da ƙara diversify kamfaninsa zuwa makotan Lagos kamar Port Harcourt da Abuja. Daga nan suka wuce gida. Washe gari ya wuce Saudiya cikin farin cikin yadda ya samu ɗansa comfortable cikin karuwa da hauhuwan arziki. Jilaf ya yi mamakin yadda you throughout bai ga Ahmad bai zo ba. Ga 'yar anacin sasa yau ta yi zuciya bata zo ba, ko da yake ya san ta daga masa lek ne saboda budurwarsa da ta zo. Cikin zakwaɗi ya shirya zuwa gidan Ahmad. Tun a falo yake jin nishinsa, a mamaki ya kama sa. Ahmad mai ƙaryan addini me yake ji kamar ana sak. Sandarewa yayi daga bakin kofar yana tantamin abin da irin sai gane masa. Da ƙarfi ya ce, Zakiya, Ahmad ni za ku ciwo amana. Waigowaye ya kalle sa kafin ya sheke da dariya zai yi magana. Zakiya ta yi mata ta kamo kumatunsa tana shakar masa sumba. Ko ta ina baby, don't mind him. Yanzu kake shayar da ni madarin soyayyarka, ba fiye na sha'awa ba. Ka ci ni in ci ka cikin daɗin rai ba tare da ƙosawa ba da ni ba, ko kuma in danne jin daɗi na ko gamsuwa ta ba har sai wani ya gamsu ba. Na haka mu sha soyayyar mu few months sai aure da 'yan dugun yaran mu. Nan gaba kai yayi tsaki, ya ja tsaki baki tare da lamshe ido. Kiss me baby. A hankali ta sakalo bakinta saman leɓensa na ƙasa, ta dan soma tsotsa gradually kafin ya zaro harshensa cikin bakinta yana wulwuli da shi a ciki. Duk suka ɗauke wuta tare da riƙe kumatun juna. Suna rufe ido in ya dan wulla harshensa sai ta dan sakar masa da sautan cizo mai tsada a tsigar jiki. Tofan uwar afununuwa, ni dai na san irin wannan kiss din shi ake yi idan oga ya fara nutsuwa ƙoramar uwar gida. To ya haka ido murara ko salon cusa haushi ne, ni dai jan gefe ne na kalmashe kafa ina ɗiban kwas. Wani irin numfashi ne mai ƙarfi ya zo ya toshe kofofin iskarsa. Take ya fara haki yana nemo iska ta kowane hali. Jan jiki ya fara yana bin bango har ya bar ɗakin. Jiri na ɗibarsa, san bai san inda kansa yake ba har direba ya shigo da shi cikin gida. Ganin shiru bai fito ba yasa direban cewa oga we are back. Cikin murya kamar na mashaya ce, ka tafi ka bar ni kurum, in na samu nutsuwa zan fito. Ya faɗa muryar sana steering. Ya fi awa biyu a wannan yanayin kafin ya ballo kofar ya fito yana hada hanya. Mere da ke sharar compound ne ta hango fitowarsa a mota yana hada guri. Ta fallo da gudu tana faɗin oga lafiya. A tsananin rudewa ko kallonta bai wuce cikin living room din. A nan ya watse yana haki. Tuna hawaye suka hau ambaliya a kwarmin idonsa. To kai kuwa mene fa aka yi masa? Me abin jin haushi? Be smart Jilaf, dan balaraban zakiya. I'm sorry dan balaraban zakiya, in ji marubuciya. Likitan sai ya kira gwargwada shi kafin ya fita yana daɗa ba su haƙuri bayan ya haɗa masa allurai da magungunan da ya kamata. Tun da ya sha a nan ya watse sai barci, kasantuwar har da maganin barci a cikin. Ya daɗe yana barci har gari ya fara duhu. Mere ne cikin damuwar rashin ganin ogansu bai fito masallaci ba, ya sa ta zuwa wajen baba a ɗaki don ta shaida mata halin da ake ciki. Tun da dai ta san bata sani ba, sai dai wata zuciyar ne ta kwaɓe ta kan ƙila ma ta sani shiru ta yi, ko kuma ma ita ta zaƙi a yi mata mugun fassara. Da wannan tunanin ta shiga ɗakin. Assalamu alaikum baba, kina zaune? Maryamu uwar Isa, akwai labari ne?
girgiza kai ta yi kafin ta koma ta zauna a gabanta tare da lankwashe kafa haɗi da rafka uban tagumi. Diyata me ke damunki? Ba komai baba, me kika gani? Haba, duk da ke din yarinya ce mai zurfin ciki amma ina iya gano farin cikin ki ko akasin haka. Dan Allah ki faɗa min damuwarki, in ba haka ba ba zan iya yafewa kaina ba tunda ke din amana ce na ɗaukar wa iyayenki. Hawaye ne ya shiga zubowa shara idanuwanta, cikin shashekan kuka ta soma magana. Baba, oga bayi da lafiya, a rirriƙe aka dawo da shi yau kuma ya kira likitansa ya gwargwada shi. Ina kallo ya basa magunguna da allurai amma na ji kafin ya tafi yana ta aikin basa haƙuri, kuma tun da ya tafi ya ƙi barci. Shiga na ɗakin uku ina leƙensa amma har yanzu bai farka ba. Tunda ta soma magana yawun bakin baba ya kafe haka, ta hangama baki tana bin Mairo da kallo. Baba, kin ji ni kuwa? Ta sauke ajiyar numfashi. Na je ki Mairo, mu je in duba sa. Ɗakin suka wuce, a falon suka tadda shi yashi a gurin, ko sit ɗin jikinsa bai cire ba. Da sauri baba ta nufe sa. Oga me ke ma ciwo? Shiru bai tamka ta ba, alamu ya nuna bai ma san tana yi ba. Wohu, mun shiga uku oga, ka tashi kai a bayanin me ke ma ciwo. Malaria ne? Nan ma shiru ba amsa, kawai sai ta hau girgiza sa. Motsi yayi ya saki jiki ya raf. Wani gandame min salati ta saka. La haula wala quwwata illa billah oga, mun bani. Hannun Mairo ta sa aka ta fasa ihu, a guje ta je ta rumface ta. Baba ya mutu ko? Mun shige su, wa zai yi na ba mu abinci? Ga su babana ba sa nan, ina zan je in kwana in oga ya mutu? Wayyo, na shiga uku na. Ke da Allah rufa mana baki, dama mutuwar salin alin yaya ba matsala, amma ni ina da tarin zargi a kansa. Zo mu tafi. Ta fincike hannunta ta hau janta, ita kuma tana turjiya. Tana sakin ta fakaici idan ta sadada ta koma ɗakin nasa. Socks ɗin kafarsa ta soma kokarin zarewa kafin ta cire masa rigarsa nan sama ta samu cikin ta hauyi necktie. Ganin tana kokarin zarge masa wuya ta ce, wai kamar kadduwa, gwara in ka tashi ka cire da kanka, kada daga taimako in kashe gari da bana ba. Da nishi ta iya daga kafar ta gyara masa kwanciya. Bayan ta zama motsa kasan kafet, ta kado suru filo ta yi masa matashi da shi. Ta je master room ɗinsa ta ɗauko bargo ta zo ta rufe sa da shi. Ta fesa room freshener kafin ta rage gudun AC, sannan ta canza wutar falon daga mai haske zuwa dimmy light. Wannan duk aikin baba ne ita ta koya mata, sannan ba laifi Mairo akwai kwakwalwar rike abu. Sai wajajen asuba ya farka sakamakon wani zafi da suka yi masu rubdugu. Ya yi zufa kashirban, numfashinsa na fita sama-sama. A guje ya yi bargon ya fito yana haki, ya salube kayan. Tunani ya so mai yasa shi kwana a nan wajen, bayan haka ko kaya bai cire ba. Jigum ya yi tunowa da cin amanar da Ahmad da Zakiya suka yi masa. Wai yau ni jiram, ni ne na iya kwana ba tare da mace ba. Lalle duniya rawar yan mata. Wato duk wanda yake ce maka shi ustazi ne bai samu waje ba ne. Jide Ahmad ina masa kallon saliye, ashe kwallon shege ne, to zai bar min kamfani na. Da haka ya miƙe zuwa bathroom ya fara yin wanka kafin ya ɗauro alwala ya biya bashin sallolin da suka wuce sa. Miƙewa ya yi zuwa wajen haf ɗin da yake aji Ƙur'anai don ya ɗauki tarbi ko ya samu relief, don shi ba zai iya cewa rabon da ya ja tarbi tun yana sakandare. Me zai gani? Katuwar jakar daloli da riyal ɗin da abbansa ya zo masa da shi don ya ƙara a sabon kamfanin da zai buɗe ne ya ganta a yashe ba ko naira ɗaya. A zafafe ya ɗauko jakar yana da kwakwabewa. Very fine first in history in this rich country. I miss my ambition. I have been beaten by someone and forgetting that my property for his own good. What should I do? Bata san kuɗin ya ƙona masa rai ba, face raina masa wayo da aka yi. Wannan koma waye ya yi alatin ɗinsa ne kafin asalin manyan 'yan fashin su zo. Mana dama shi sai ka ce wanda bai sa ran ya ɗebo ne da zai bar Mairo tana gadi. What kind of time this? Ɗakin sai ya koma zabzab kafin ya yi fart ya dawo falon yana duba CCTV kyamara. Wonderful. Da sauri ya kunna laptop ɗinsa kafin ya koma ya zauna bayan ya yi release akan kujera. Tartar bidiyon ya fara bayyana akan sikirin din, tun daga shiryawanta har fitowarta, har ta kai kofa ta jiyo ta fara bincike kafin irin ta kai kan jakan bude bel ɗinta ta yi ta shiga kamfatan kuɗin tana ɗurawa daga dan ta fita jima haka ɗan ta dawo da katuwar jakar matafiya ta sunkuci wancan ta fita da shi ta dawo ta kwashi sauran ta ɗure a jakarta ta ringa ja da ƙyar har ta fita da shi. As I stand sakacin mai gadi na ne, to
da ke din da wacce ta sace kuɗin duk ba zan bar ku ba, zan maganin ku don na san ba ta fita da shi sai da haɗin bakin ki. Dakata da maganar yayi sakamakon ganin Mairo a cikin ɗakin da yayi tun daga sanda likita ya duba sai fita har inda babu ta shigo da magungunan ta da ɗan kular da Mairo ta bashin Aswell. Dan murmushin saɓan leɓe yayi, saf lalle yan nan ta kusa kashe ni. Bai karasa kallo ba ya rufe laptop din ya miƙe zuwa ɗakin sai kwanta, don ma ya nuna satar bata dame sa ba sai dai me kawai tunanukan sani suka shigo bitiro masa ta kowane anjan. Wato take kalar rabuwar kenan ke mun sata, dama da barauniya na zauna tsawon shekaru ban sani ba, sai yau duk ta kan na kulle ki kar babana ya ganki. Ya yi maki kyau, na san maganin ki je da shi, I won't say anything. Baccin da bai samu kowa ba kenan sai bayan sallah subahi, daga nan ya shirya zuwa ofis. Ya jima da zuwa kafin ma'aikatan su fara zuwa, ciki kuwa har da masu kwana a kamfanin. Cikin kullun rai ya shiga ba su sallama gaba ɗaya. Wajen ya hautsi ne, kowa hankalinsa akalla a tashe ke. Ga uwa uban Ahmad da bai zo ba aiki ba, ganin hakan ya sa shi zuwa ofis ɗinsa don ya kwaso important files da ya kamata ya yi sanin akai. Offer right of ya gani an ɗaura ofan kai, sannan an yi rubutu da fari da manyan baki, to Oga Dilef. Cikin sauri ya hau karanta, sorry aboki, duk da dai din abokina ne, ban so in tsinki alakar mu saboda mace ba, sai dai I decided in yi resigning don in zauna da wannan kyakkyawan budurwa mai iya gamsar da ni, ga ɗimin farji, ga cikar halitta, uwa uba iya bawa bajin haƙƙinsa. Oga, I'm sorry due to this reason, ba zaɓi na na bar aiki da kai don madan Zakiya ta buƙaci haka ba. Ina maka dukkan fatan alkhairi. Na cire kuɗin da nake ganin zaka bani $30 million a matsayin tukuicin aikin da na ɗan jima ina maka. Sulalewa takardar ta yi ta faɗa hannunsa, a take karin ta fara juya masa. Oh Allah, me ya kawo ni Najeriya? Zuwa wajen motar sai direba na biye da shi, fu ya shige wajen direban na kokarin rike murfin ya ji ya bamo da karfi, ya yi ribas ya bar kamfanin da gudu. A gigice security suka shiga ya giget tun kan ya karasa, tun daga ganin irin tukin da yake. Wani irin hon ya shiga yi kamar zai fasa ma mutane kunne. Da gudu mai ta zo ta leka ta ga kowaye, ganin motar oga ne yasa ta budewa da sauri. Ai kuwa da gudu ya shigo, ba jira ya gama budewa ba, aiko a guje ta matsa sakamakon kusa take mata kafa da yayi, ji kake garagam ya doki gate din ta karashe bude, kan ta wuce fakin lot din ba a bala'ance da malolin danjojin motar bai tsaya kashewa ba, ya fito ya bar motar a kunne, murfin a buɗe ya wuce ciki, a daddafa cikinsa na murɗa masa sakamakon ovulation of sperm saboda rashin sex na kwana 2 da bai yi ba. Yana da da cikin kam ya wuce cikin falon, tun daga waje ya watse yana nishi. Da gudu direban ya soka a taɓa nokin ya shigo gidan, cirko ya ga mutanen gidan a compound suna kakabi. Fara zuwa ya kashe motar, ya zare kiɗin ya shiga da ita ciki. A nan ya ga ogan yashi yana birgima a ƙasa, hannunsa da ƙyan ciki ta. Sorry oga, haya iswaki. Hannu ya na makyarkata ya nuna masa tabil ɗin tsakar wajen. Ajiye min ka tafi, na dakatar da kai. Saka hannu ya yi aka. Please oga, a taimaka, ina da iyali. Cikin tsaya ya ce, go the hell out of haya, not that da kai da ire-irenka ka ce na kore su, ban san in ga singil ma'aikaci namiji a gidana. A gigice fita yana kuka. A can suka tarbe sa da tambayar lafiya. Jama'a ya kore mu aiki duk da banda baba da Mairo. Salati suka dauka duka banda baba da Mairo. Salati suka dauka suka yi dakin bau don su ba su hakuri. Ismail ansa ta kunna hainun Jabbar after bin fully content. Ku saurare ni mazambata, za ku zama mun bayan kun koshi da raina, ya faɗa da gansan turanci da larabci. Sun yi pleading har sun gaji, da ƙarshe suka tafi suka bar sa cikin mugun yanayi. Baba ko ke ma ina zaki, ina tun jiyan bai kora da ke ba, ke kyale ni to in ba ki sani ba oga HIV/AIDS ne gare shi. Kai babu, mutumin da damuwa ya yi masa yawa shine zaki kakaba masa HIV? To meye ma HIV din?
Ƙwarƙwar wani irin cuta ne mai karya garkuwar jiki. Bata ganin duk 'yan matansa sun watse sai likita ke zuruntu, to ni ma guduwa zan yi in zaki biyo ni mu tafi. A'a baba baki da hujja, mu zauna mu kula da shi, ya fayar da mu ne, shi yasa ya kori sauran mu ya kyale mu. Ke yi min shiru, baki fi ni sanin abin da ya kamace ni ba. To yanzu ke waye tabbatar miki yana dauke da kwayar cutar, kuma fita zaki yi ba zaki tsinci kayan ki ba. To kaya dai na bar miki tsinke a gidan nan ban so. Sannan hujja na daya da yasa na ce yana da cutar kuwa shine hujjata ko shine jiyan nan da daddare na je ɗakin kai mai abinci, lokacin likitansa ya zo na je na ce masa ka yi ƙoƙarin cire damuwa a ranka, sannan ka rage mu'amala da 'yan mata barkatai, hakan nan da wannan gwara ka samu mata daidai kai, ma'ana irin ka aura. Amma matsayar ka ci gaba da unprotestant sex komai na iya kwaɓe maka. Yanzu ga magungunan nan ka rinka sha don Allah. Wallahi ba a yarda a fito da shi daga asibiti ba don dai kai ne na yi wannan kasada. Ki faɗa min in ba HIV ba wani magani ne za a ringa boye-boyen fita da shi, sannan in zai aure sai ya nemi daidai jininsa. Ai wallahi akwai matsala, ni dai kin ga tafiyata. Baba ni fa ki zo ki tattara kayan ki don ba abin da zan ci da shi. Ke dama ba wasu kayan kwarai bane, daga uniform biyu sai wata tsohuwar bareziya ta da kodadden zani, sai wannan BJK slippers din na bar miki, kije a rarrage maki ko ki kona kawai. Tsaki ta za ta wuce ta anan zuwa ɗakin sa. Latifa ina zaki je ne? Ni ne fa momin ki, ni ke maki magana kina tafiya. No mom, ni ki kyale ni da soki burutsin ki, kar ki ja min asaran iPhone ba wani HIV. Tana magana tana ci gaba da tafiyanta da kayan jikinta half neck, wanda da abin tsoro zai zo to da ba za ta iya gudu ba. Wayyo Allah na, jama'a ku taimake ni, za ta je ta ɗauko min dangon wallahi in har kika je kuka yi iskanci ku ya goga miki bala'i ya sun ba zan jiryar ki ba. Na ji gaskiya sai na amso iPhone dina. Ta bude gidan ta yi waje abinta. iPhone zai kai 'yan mata halaka. Oho, ta gurfana a nan tare da rushewa da kuka. Tunda suka watse hidimar gidan kaf ya koma hannun Mairo. Ita ce gyaran gida, wankin kayansa, ga girki turu ba mai yawa bane, iya nata da nashi ne, kuma mayin da ta aje haka take dauka, kallo ba su ishe sa ba. Yau ma kamar kullum tana ta gaban gidan tana mofin, sai gashi ya buɗo gilas din fakeken windo din ya leko da kansa, da alamu dai jikinsa ya danyi masa daɗi duk da har yanzu baya fita. Hannunsa ɗaya rike da gilas kof ya ja amles ceya ya zauna yana kallon yadda take moving around. Lashe harshensa na ƙasa yayye, sha'awar tana bijiro masa, ya kashe dukiyoyin kirjinta da ido. Tun asali su ne abu na farko da suka soma jan hankalinsa, sai dai a yanzu ya ga sakin skin ɗinta ya wani goge, ta yi fresh luku janta ya fito. Ba abin da ya rage mata illa gidadanci da rashin wayewa, amma bayan nan komai nata ya ji. Kamar ta san yana kallonsa ta jiyo sosai inda yake, tana wani irin mudun komai nata na girgiza. Wow, see her bum and high heels, wannan kam ta gama haɗe komai. To ni ina da wannan asset din nake neman 'yan mata a waje. Ai gwara kawai illali abincin da nake bata, tunda nata ga falfalin iyayen sun bar min ita. Dago da kai ta yi bayan ta gama da wajen, karf idon sai sarƙe da na juna. Murtaka fuska yayi. Waye ya ce kina mana wannan kazantan a gidan? Ina ita baban? Au ina yini oga, lafiya ina baban na ce. Tunda ta je gida dai har yanzu bata dawo ba. Tsawon yaushe, ko dai ta bar aikin ne? Yau kwana 3 amma ban sani ba. Jinjina kai kurum ya kullo windo din yayi baya yana wasafa abubuwa a ransa. Kai Jilaf, ka shiga kanti ka lafto mata kayan gayu, ka kai ta salon a wanke mata dan da kunkunan gashin ta, sai ka mori kudin ka ba tare da kazanta ba. Jinjina kai yayi cikin gamsuwa da sharar zuciyarsa. Latifa ce ta shigo gidan cikin yaukinta as usual. I promise in ta tadda Mairo tana faman wanke ogan nata ondil. Dauko wani tayi za ta saka a ruwa ba tare da ta ko kalli direction din Latifan ba. Ke ayu mat, iyayenki ba sa son ki ne zaki zo kina wankewa gardi pant? Dibi wannan duk miskin manini haba. Cikin rashin kunya ta miƙe ta riƙe ugu kafin ta ce, au gwara ni ina kan aikin ubana ne, kuma ba iskanci ya kawo ni nan ba, balle har uwata ta turo ni in bi namiji don in kawo mata kuɗi ba. Ke da wa kike yin rashin kunya zaki yi min don naga kina wanke najasan gardi? Ai gwara ni wankewa nake yi don in samu lada, gwana ni da wacce za ta buɗe cinyoyinta a zuba mata najasan a bata kuɗi. Daga hannu ta yi za ta kifa mata mari, aiko da sauri ta
rike wannan shine kuskuren da zaki na ƙarshe yunkurin marina. In kin je ki gaishe min da baban ki ce mata mu da muka zauna kanjamau din bata nemi hallaka mu ba, amma ke gashi kin zo karban mata ki bi ta da shi har gida. A mamankance ta sandare tana kallon ta, kenan ta san ni yar mom ce shine ko alama bata nuna min ba. Cikin borin kunya ta wuce tare da bal da kayan wankin wajen. Oha dai da sauri Jilaf yayi baya ya koma ya kwanta kan doguwar kujera tamkar bai san da shigowar ta ba, bare fadar su cikin karera ta karaso wajen sa kafin ta rankwafa ta manna masa kiss a guje. Baby am ya fuyi ta fada tare da lafewa a kirjinsa. Nishi ya fara saukewa sama kafin ya hau tari kwalkwal. Cikin rawar murya ya soma mata magana, baby welcome, nagode da ke baki guje ni ba, kin ga yadda rayuwa ta mai da ni ko ba mata ba jin daɗi sai cuta, amma ina mai maki alƙawarin ki yarda da ni ma'auri juna, a haka zan baki dukkan wani jin daɗin rayuwa, kuma ba ni ba abin wasu matan bariki. Rinsa ido ta yi kafin ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Hey wait, kana nufin ka ce min maganar su mam gaskiya ne? Yes, as you can see. Ya zan yi haka Allah ya tsara mana, please dan dafo min light food a kitchen. Tsaki ta kafin ta miƙe. Ni din ko to ko uwa ta bana mata aiki bare kai banzan bazara. In ma kai hakan ne don kar ka bani iPhone din ka je ka karata, amma kar ka kara danganta ni da kai amfuwa ban da cuta. Ta kafar ta soma tafiya tana Allah ya isa na kudin hayan kayan da nai. Latifa my love, kar ki guje ni fa yanzu shirye nake in aure ki ba wani abu ba. Tom, masu saurare sai ku da